Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da walhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Jama'a sunana Magaji Mai Niƙa Danja kamar yadda kuka saba kullum. Dalilin yin wannan bidiyo shine kamar haka, akwai mutanen da suka yi man tambaya. Akwai kawai mutum da ka buɗe data sai ka ga kamar irin su Opera da sauransu da Chrome da sauransu da wasu abubuwa dai da yawa haka. Sai ka kawai suna yi maka downloading ko ka shirya ko baka shirya ba, sai sun ci ma data. To ku biyo ni a wannan bidiyon za ku ga yadda ake magance wannan matsala kamar haka. Da farko za ka zo settings, ka gan shi nan sai ka dangwale shi so ɗaya haka. Idan ka dangwale shi so ɗaya sai ka zo nan inda aka rubuta apps and notification. To wata wayar kuma ba za ka ga an sa apps and notification ba, sai dai ka ga an rubuta mata apps. To da abu ɗaya ne, apps notification. Ni dai tawa abin da aka rubuta apps and notification. Sai ka taba shi kamar haka. Bayan da ka taba shi kamar haka sai ka zo nan inda aka rubuta see all nan guraren, kun gan shi ko nan inda na kewaye din na, sai ku dangule shi kamar haka. Yawwa, to kun ga jerin application din da ke cikin wayata su kenan. Sai ka taho ka share duk wanda ka ga da kawo idata. za ka ga in ka sharo hijabin wayarka kamar haka, za ka ga sun yi maka sun nuna mashi akan screen ɗin wayarka a daidai application ɗin. To da ka shiga inda nake maka magana sai ka nemo shi kamar haka. Muƙaddara mu ce Google misali, bari in nemo Google ku ga yadda abin yake. Kuna kallo na ko? Ku yi haƙuri, ina da application ne da yawa. To muƙaddara wannan Google muƙaddara a ce shi ne ke yi min downloading ko Opera News da sauransu da haka. Kawai sai ka dangule shi kamar haka. Sanda ka dangule shi kamar haka, kun ga nan inda aka rubuta disable din nan, disable, kun gan shi nan guraren da bari in kewaye mushi hukuni na. Sai ka dangule shi su ɗaya kamar haka. Bayan da ka dangule shi su ɗaya kamar haka sai ka zo nan inda na sa maka wannan jakibiyar disable apps. Kawai sai ka dangule shi su ɗaya kamar haka. To wannan application ɗin idan ka koma ma kai fili za ka ga ba za ka taɓa ganin shi a cikin jerin application ɗinka ba. To kun gani yanzu na kawo da wannan, in shi ke min downloading to ba zai ƙara ba har abada. Sai kuma in yi back, sai misali in tafi gaba a ce maps, shi ma yana mun misali. Bari ku gani, nemo maps ɗin, map bari ku gani in nemo shi. To ko na wuto shi ne a baya, bari ku gani nemo wani ba he irin wanda na yin wa ba. Duk wanda ka ga suna nuna mashi akan sikirin ɗan wayar ka bayan da ka shago hijabin wayar, to kawai shi za ka yi dan kai mai disable. To wallahi ba zai ƙara ci ma data ba har abada, ba ma zai ƙara aiki akan wayar ka ba har sai ran da ka je ka ce enable, sannan zai zo ya ci gaba. Bari ku gani misali, yawwa bari ku gani misali nemo shi. Yawwa kun gan shi nan maps. To muƙaddara a ce shi ma Opera ce ko wani abu dai ko wata browser tana ci min data, tana yi min downloading ko ina so ko ba na so, shi ma sai ka dangwale shi kamar haka. To kun gani shi ma bude ko? To kun ganin an rubuta disable inda na kewaye din nan disable. Kawai sai ka dangwale shi so ɗaya kamar haka. Kun gani sai ka zo nan inda na sama wannan jakibiyar, shi ma sai ka dangwale shi kamar so ɗaya haka. To kun ga yanzu wannan to ba zai ƙara yin aiki akan wayata ba har abada. Kun gani yanzu da za ka zo ka jero ka biyo layi a nan, ba za ka taɓa ganin shi ba. Layi ba za ka taɓa ganin shi ba a nan. Na riga na kawo da su. To ya za a yi kuma ka dawo da su in kana da buƙatar su? Sai ka zo kuma sai ka ƙara shiga cikin settings kamar haka nan gurara. Sai ka dangwala, sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta apps and notification. Sai ka dangwale shi. Sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta see all. Sai ka dangwale shi. To kun ga mun yi ma Google disable, ba zai ƙara yi ba. Bari ka gani in nemo shi, za ku ga abin da zai nuna muku yanzu nan. Google ko muka fara yin wa disable. To bari ku gani in dawo da abina, saboda ni ina buƙatar ya ci data ta, saboda ni ba ma rabuwa da data da'ima. Bari ku gani in nemo shi yanzu nan. To kun gan shi ko? Kun ga daga nan kun ga an sa disable. To kun ga wannan shine ke nuna cewa ba zai ƙara ci min data ba. To bari in gyara abuna ya dawo ya ci gaba da aiki. Sai kuma ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta enable ɗin kamar haka. To kun ga yanzu na dawo da abina, yanzu lafiya lau. Bari in koma kuma in nemo maps, shi ma ai na kulle shi a gaban ku, kun gani ko? Shi ma kun gan shi nan an sa mai disable daga kasan shi.
to gudu shi ma an gyara abu na sai ka dangwale shi ma sai ka taba inda aka rubuta enable nan guraren kenan. To kun ga yanzu na gyara. To duk wanda bai so application ya rika yi mai downloading to wannan hanyar zaka bi, kar ka manta ka bi shi a hankali. Daga ni naku Sunna TV Magajin Mai Daka Danja, insha Allah da ku kasance tare da ni, muna tare insha Allah. Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya, Allah ta'ala ya kauda mana sharrin mutane, Allah kuma ya ba mu lafiya da zamu rika bauta masa, ya Allah ya ba mu lafiya da zamu rika bauta masa. Allah ka ba mu kariya da kariya ka ya Allah. Na barku lafiya daga ni naku Sunna TV Magajin Mai Daka Danja, dan mutanen garin Danja, ikon Allah. Na